masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki dangi masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki Bismillah zari Allah Allah kai na sa farko kai ne kake ba da sarki disan da na ɗauki koko yau ma gani fa na zo na baitukan ɗan Amina shi na sa cikin zuciyata wannan da kai ce ma'aiki to salatin ka sarki ga rasulu ɗan Amina alaihi sahabbai dukansu na sa cikin baitukana da waliyai ma masoya kuna cikin baitukana kun so da shugaba shi yasa nake ta san ku dangi masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki ya rabbi a salatin a sa shau bawan karate shau ya dau ma'aiki sannan ya rike salate shi abba gani gidanka na zo ina da dadde so nake a wanke ni in samu in zubu da duka dadde bayan na gama gaisuwa zan juya ga baite kan ma'aiki biyayye wanda ya yi wa fate ma'aiki biyayye wanda ake tawa salate ma'aiki da kalso duniya ta samu tsarki yange masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki kai ne ka tsarkake halitta ka kai ta gora Allah lokacin ba ta da tsarki kasa ta gane Allah na ji ka tsarkake annabawa zuwa ga Allah kai ne hanyar da ake bi ta kyashi zuwa ga Allah soyayyar ma'aiki ita ke kaiwa zuwa ga Allah duk wanda hakika ma'aiki ba shi babu Allah kai ne gatan halitta ma'aiki kai kake da Allah bai san zuwa ga Allah take zo gurin ma'aiki ya ma'aiki ba kai ne sirrin lumfashi haka fesawa da fitawa ma'aiki kai kake ta haka kai ne nura hasken da ya haska dukkanin halitta kai ne nura hasken da ya haska Allah aka fasan shi kai ne nura hasken dukkanin wabauta kai ne nura hasken da ya haska dukkanin halitta kai ne gata shehi abba kuma ya rike ma'aiki dangi masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki soyayyar ma'aiki ita tattare dukan fa girma duk wanda ya sami ka ma'aiki ya sami girma annabawa da sun ka faɗe ka ala ya ba su girma sahabai da sun ka bi ka ma'aiki sun sami girma kai ne kake ba da kyauta ma'aiki kai kake da girma kai yarda shahina ya je yarar kashe ma gidan ka da rauda a madina suke domin girma ka yarda in samu in zo ziyarar ma'aiki dangi masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki gani da baiti kama aiki gidan ka zani sauka kai ne kake shi da bako duk wanda ya zo gidanka kai ne alayya gijewa me kai ke so a baka ga wani sahabi ya rugo da kudu gurinka matar shi take kin shi yake warin kashi fa haka ma aiki ya je ka doko wargon naka ma aiki amshe shi sace kin ammatar shi sai ya bashi tsinkar fata ke kamshin da ma aiki kai dai ka ba da kyautar ragun ma an kasa ɗauka ka ba da kyautar zinariya an kasa ɗauka shehi abba mu na san ka muna roƙon Allah barka an kare fa yaƙi ma'aiki tattara galima ka ba ma 'yan makka ka ce domin suna da girma da madina sun ka ce ma'aiki to wai ina galima ma'aiki ya ce kuna da ne kun sam galima da madina na ta murna domin sun samu ma'aiki dangi masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki kai ne kake da halitta ma'aiki kai kake da sarki na ji a hudu ma'aiki can maka ya aiki na ji a can bar abu jahil ya ga aiki annaba wasu zo duniya duk suna da sarki wasu daga cikin su na je sun nuna abi sarki wasu daga cikin su na je ai sun nemi ɗauki kai ne ka zo duniya take kowa ya gane aiki gane ina fasan kama aiki taimaka ka ɗauke dangi masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki
wallahi ina san kare na da mai buraka kai ne sanadin rayuwa ta wallahi babu shakka na ji cikin halitta ma aiki Allah kai ya dauka annaba wa naje dukan su na kasan kafarka soyayyar da babu kai wallahi ba mu dauka soyayyar da adda kai ka wallahi mun fa dauka ka samu cikin masoya ma aiki da domin yarka sai da faɗi ma batula shi ne dai ma aiki salamun alaika ma aiki kai kake da Allah salamun alaika ma aiki kai ka kafarilla salamun alaika ma aiki da mai madina salamun alaika ma aiki dan aminatu ne salamun alaika ma aiki ka kawo farilla salamun alaika ma aiki shugaban halitta salamun alaika ma aiki kai kake da jumla salamun alaika ma aiki kai kaɗai na sarki masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki ya ma'aiki ba annabawa kai kake saman su na ji zuwan wasu duniya ma sun faɗe ka na ji kaje sama ma'aiki maka ya sallah Ibrahim da Musa a bayan ka sun yi sallah annabawa ba wanda yake zuwa ba da Allah kai ne kake tashi kai tsaye ka je ba da Allah ka dukkanin annabawa ka ba guda biyar da sallah sai kai kaɗai ma aiki tunda kuma kai kaɗai na sarki dangi masoya ma aiki mu dage san ma aiki kai ne cikakke wanda la ya cika halittarka ka dukkanin halitta na duba ai ba irin ka beken dabi'a ma aiki Allah ne ke yabanka wa innaka ala hulikin azin yake yabanka danken dabi'a ma aiki baka taɓa daga kanka danken dabi'a ma aiki har yara kake faɗauka danken dabi'a ma aiki kowa ma yake yabanka me hira da alanan take to kai kaɗai na sarki ka zarce kowa da kowa zani mi za na ce a kanka komai yana gurinka ma'aiki an gaza gane ka kai ne shigon rayuwa ma'aiki an gaza gane ka taka take saman tasu ma'aiki an gaza gane ka kunje na Allahu mai Allah ma'aiki mai buraka kai ne kake raba kyauta ma'aiki Allah ne ya baka me san shi yace ya taso dole zo gurinka shi yasa shehi ya kore mu da san dai ma'aiki dangi masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki daga kai nake samu komai ma'aiki babu shakka komai yana gurinka ma'aiki an gaza gane ka kai ne muradin rayuwa ta kullum ina neman ka yaushe za mu gana in gani kyawun fusaka ta hasayyari rasulallah tilas ne in yabanka din ne san faɗauke na ji dole ya zo gurinka annabi Musa yana da girma da mai buraka karshe ya nemi a sashi cikin al'ummar ma'aiki dangi masoya ma'aiki mu dage san ma'aiki wayo ni fa kai na ina kuka cikin yabanka ban zo zamanin ka ba amma kuma san ba ni shakka tunda na samu shehi abba zai kai ni babu shakka shehi abba gane gidanka sam ne ba ni shakka a nan na zo za da wota cikin kazi da na kira ka sile zakiro autan sha'irai yake yabanka Abdurrahman mai aljanna ayyana ta sanka ya haɗa dukkan kulliyar shi ya ba mai buraka kazi da na rubuta ma aiki hadiya gare ka ka kare shi na kullum ka bar mu da